Barkanmu da wannan lokaci masu sauraro. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha mai suna Nali takan gabatar muku da shirye-shiryenta kamar yadda ta saba. A yau ma muna ɗauke da wannan shahararren shirin nan namu mai suna Hantsi, wanda ni Fahad H. Nafsin nake gabatarwa. Ku yi sauraro lafiya. Yanayin yadda Bilkisu take kukan kaɗai ya isa ya bayyana wa dukkan mai imani tausayi. Ita da kanta take ayyanawa a cikin ranta. Rabuwar auren mahaifinta da mahaifiyarta ba ƙaramin tawaya ya jawo wa soyayyarta ba da wannan saurayi nata da ake shirin raba ta da shi. Ita kanta ta sani raba soyayyarta da Sharfuddin tabbas ba ƙaramin aiki ba ne. To wai shin wace ce mai kukan? Bilkisu mai gadon zinari kenan, kyakkyawar budurwa mai murmushin narkar da zuciyar Sharfuddin, saurayin da take fatan ya zama mijinta kuma uban 'ya'yanta. Amma yau gashi lokaci ɗaya kyawunta yana nema ya kunno mata auren ɗan uwanta Bello babban yaro, kamar yadda mutanen garinsu suka sa masa suna. Saboda yadda ya kasance mutum mai son ƙarya da son fantamawa. Ko kaɗan ɗabi'un Bello ba masu kyau ba ne, don gaskiya ba shi da kirki ko kaɗan, saboda baya ganin girman mutane ko misƙala zarratan. A hankali Bilkisu Mahmud ta tsagaita da kukan da take yawan yi a kwanakin nan tun da aka ɓullo mata da maganar auren yayanta Bello babban yaro. Bilkisu ta ƙurawa hoton Alhaji Mahmud ido wanda yake manne a jikin bango. Haka Bilkisu ta fara maganganu tana kallon hoton kawunta kamar zararriya sabuwar kamu. Don Allah Abba, ka taimake ni ka aura min Sharfuddin saboda shi ne zaɓin zuciyata. Tana faɗin haka sai ta ƙara fashewa da kuka. Kamar an ce da ita ɗago kai. Bilkisu ta ɗago kanta tana kallon bakin ƙofar ɗakinta. Kawai sai ganin baffanta ta yi Alhaji Mahmud ya yi tsaye yana kallonta. Fuskarsa a haɗe babu alamun wasa. Sannan a hankali Alhaji Mahmud ya ƙaraso gaban Bilkisu sannan ya fara magana. Har yanzu kukan kike yi mai gado? Amma wallahi kin bani mamaki. Bilkisu, a tunanina ko mahaukaci na ɗauko na aura miki shi, za ki yi min biyayya. Sannan ki bi umarnina kuma ki aure shi. Ballantana jininki kuma ɗan uwanki. Ya sake kiran sunanta a karo na biyu. Yaya ce a gare mu, ni da mahaifinki, uwa ɗaya kuma uba ɗaya. Kin san kuwa hakan ya fi ƙarfin wasa. Da ni da mahaifinki da Hajiya Jummai mahaifiyar Bello, kina ganin mun yi adalci a ce ɗanta yana son ki kuma mu hana shi? Sannan mu baiwa wani baƙo can wanda ba ma mu san asalinsa ba? Kawai saboda soyayya ta rufe miki ido? Iye Bilkisu? Alhaji Mahmud ya tambayi Bilkisu, amma ta kasa yin magana. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sauraron baffan nata. Kuma da alamun maganganun na Alhaji Mahmud ba ƙaramin shiga jikinta ya yi ba. Lura da hakan ne Alhaji Mahmud ya fara ɗan saukowa daga faɗan da yake yi mata. Sai kuma ya bige da lallashinta gami da nasiha. Da haka ya bar gaban Bilkisu, ‘yar da ya riƙe ta amana, ‘yar gidan ƙaninsa. Yarinya ce da yake ji da ita, tamkar shi ya haife ta. Ita ko Bilkisu tun da ya fita sai ta ci gaba da kukanta, domin ta san da ta bari aka ɗaura mata aure da Bello, to haƙiƙa ta ci amanar Sharfuddin, kuma ta ci amanar soyayyar da suka shimfiɗa da shi domin tsawon shekara da shekaru suka kwashe suna soyayya. Kuma ko ba kome Sharfuddin shi ne malaminta a ɓangaren soyayya, wanda ya zaunar da ita ya koya mata shafi-shafi na soyayya, wanda daga ƙarshe ta kai su da yin alƙawarin auren juna, amma kurum rana tsaka Bello ya zo ya yi wa soyayyarsu karan tsaye. Kuma ita Bilkisu asali idan akwai abin da ta fi tsana a duniya, bai wuce a ce auren zumunci ba. Kuma ko da a ce za ta amince da auren zumunci, ba za ta taɓa amincewa da auren Bello ba, saboda gabaki ɗaya ba shi da wata halayya ko kuma ɗabi'a wanda za a iya nunawa a ce wannan mai kyau ne. Wayar Bilkisu ta yi wani ƙara gami da fitar da wani kiɗa mai daɗi
wanda ko da a ce bata duba ba ta san kowane ne domin gwarzonta ne kuma muradinta, wanda zuciyarta take mugun ƙauna, wato Sharfuddin, saboda shi kaɗai ta ware wa wannan kiɗan da wayar da take fitarwa da sauti a yanzu. Cikin natsuwa, Bilkisu ta kara wayar a kunnenta gami da sallama. Bayan ta saita muryarta saboda ba ta so Sharfuddin ya gane cewa ta yi kuka, domin idan akwai abin da Sharfuddin ya tsana a duniya, to bai wuce a ce ga ɓacin ran Bilkisu ba. Sai da Bilkisu ta fara gaishe shi a cikin wayar, sannan ya shaida mata cewa ya iso kuma yana ƙofar gida yana jiranta. Haka suka gama wayar, ba wai don suna so ba. Kai tsaye Bilkisu ta wuce ban ɗaki sannan ta ɗauraye fuskarta. Ɗan ƙaramin gyalenta ta ɗauka, ko ummanta Hajiya Hadiza, matar Alhaji Mahmud, bata sanarwa cewa za ta je zance wajen Sharfuddin ba, domin ta san ita ma ba ƙaunar shi take yi ba. Don haka zuciyarta fes ta nufo waje, domin a yanzu ne za ta yi tozali da masoyinta Sharfuddin. Kuma ko ba komai ya ƙara tabbatar mata da cewa garin masoyi baya nisa. Idan ta yi dubi da nisan garin da yake tahowa zance wajenta, tunda garinsu ba ma ɗaya ba ne, haka kuma jiharsu ba ɗaya ba ne. Fitowar Bilkisu ƙofar gida sai ta hango shi inda suka saba tsayawa idan ya zo zance wajenta. Lallai Bilkisu dole ta ƙara sallama wa Sharfuddin idan ta tuna kashedin da kawunta Alhaji Mahmud ya yi masa a gabanta satin da ya gabata. Amma saboda tsabar son da yake mata bai ji wannan kashedi ba, tunda gashi ya ƙara dawowa zance wajenta. Tana ƙarasowa wajen shi ta yi sallama gami da wani murmushi mai kwantar masa da hankali. A daidai wannan lokacin da masoya suka shagala wajen mayar wa juna tsantsar so da suke yi wa junansu. To a sannan ne shi kuma Alhaji Mahmud ya hango su a cikin wannan hali. Gadan-gadan ya nufo su, zuciyarsa na tafasa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito waje, saboda tsabar ƙulewar da ya yi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Kadda ku manta a yi subscribing sannan a danna ƙararrawa domin jin sabon shirin namu. Mun gode.